Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana yanda zaka kamo wifi din mutum, kaga password kuma ka dau password din shi ka sa a naka ka ci gaba da amfani da data din shi insha Allah. Da farko zaka je kawo kan Play Store ɗinka. Idan kawo kan Play Store ya bude sai kai search a nan kasan da aka sa search din nan search ba sai ka rubuta Instabridge. Aka rubuta haka yawa za ka rubuta Instabridge. Idan ka rubuta Instabridge gashi nan na farkon nan sai ka taba. Idan ka taba sai kai downloading din shi, shine wannan. Sai kai nan ka taba sai kai downloading din shi. Idan kai downloading din Instabridge din, idan sai ka open din shi, idan ya bude za ka zo ka taba skip for now da ke nan sama, kai skipping sai ka zo nan kasa ma ka ƙara yin skipping din shi. Yawwa sai ka taɓa nan da aka sa continue. Yawwa ya kai allow, ka ƙara yin allowing zai buɗo maka. Ya ka sa shi nan na saman nan while using, ya ka ƙara yin allowing din shi. Idan ya buɗe maka gashi nan ga wani wifi da ke kusa da ni, in ka yi ƙasa duk zaka ga gansu, zai ta kaka maka wifi da ke kusa da kai. Da ka taba nan wajen show password kana taba hey babe please help me recharge your time. Gashi na ya bude min password din, ina taba nan wajen na kwafa. Zaka zo ka duba wanda kake ganin zaka yi amfani da shi ba tare da mutum ya sani ba. Allah ya taimake mu, Allah ya iya mana da iyawarsa.